Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaiki na Batula Fadama, Umiyan Hassan da Husainiya Abida, sannan Batula Fadama, sannan Batula Fadama, Umma Abiha Abida, sanki nake ya sayyada ke yaman uzuri ya mumina, sannan Batula Fadama, Umma Abiha Abida, sanki nake ya sayyada ke yaman uzuri ya mumina, sannan Batula Fadama, Umma Abiha Abida, sanki nake ya sayyada ki yaman dafa iya mumina. Tabaraka sarki rayi kai na sa a farko rambana, ban yi kima ƙaran basira zan yawona na batulina, ka san haske a cikin yawan ba dalli ba domin na biyu na al-Mustapha Baharun Nada, wanda shi na rike a ko'ina, sannan Batula Fadama, sannan Batula Fadama, Ummu Abiha Abida, sanki nake ya sayyada ke yaman jalabi ya mumina, sannan Batula Fadama, Ummu Abiha Abida, sanki nake ya sayyada ke yaman waziri ya mumina. Dola to kaira gwaja sunan lazim wai kai ana gaya mu da muke nan din ne wa in ka je bashe mama ka ga yanda ake wuta ya kai mamaki. Hai ni da bi ce kuwa yau ka ga yawa yawa yan shoki ne wayannan ya sun yan shoki ne ga yan shoki ga yan shoki ga yan shoki dole za mu yi shoki mu yi shoki mu ma ina gemu babba zuwa saniya zuwa saniya wannan yan jajaye babba a saniya yan jajaye nan dole za mu cakare ne babba da saniya yan jajaye nan mu da tashi rike mana kwa kai bawa mana gai Allah kare wurin wannan bawa mana gai gaba dola gaba gai wurin wannan Allah kare gai ce Allah ya gara
mana soyayyar manzo Allah Allah ƙara mana soyayyar maiki ba kan soyayya annabi ya dai mutu wa mana gai wallahi dai mu mutu Allah ya kare gai oh ya je kai take na ni ne sai ya dan da gabuwa ba antin se woru ne shege antin se a duk ta wallahi shege kai dai ba wannan dinga ta ija annan kaya wari ne wannan kaya wari ne wallahi hakan kaya wari ne sai ka shawi ne bro ka gidan gaba da ka wili gidan gaba da ka wili ka buga tsabas, waran kula ka buga tsabas kai kara.